wuri ya gama ruwa. Yanzu saura yaron nan. A zo a yi sauri a dole shayi ga komai. Komai na gama cirewa yanzu ya kamata ya ce yaron nan yanzu. Ya ce ya samu ɗan aike. Kowa ya ɗora shayi yanzu safiya ga har rana ta fara kowa ya ɗora shayi amma kuma ni ga shi ɗorawa bisa bilin nan ai ya kamata a ce ni ma shayi na nawa ya gama ya shayi na haɗa komai da komai ruwa na ɗora ruwa ya zafi amma har yanzu kai kaji ta tsaya ba wani abu zo ka siyo kayan ƙashi. To, a yi hankuri ga. Ka je ka siyo min kayan ƙashi. Siya hankuri fa. Kayan ƙashi da kuma ka siyo. An sa madan mama na mu zira yana yi. Shi kenan. Siya hankuri da Allah. Ka je ka dawo sauri yau rana yana yi rana yana yi. Sauri. Allah rana yana yi. Na haɗa komai na wanke komai amma ka taɓa wannan haka. Har yanzu. Salamu alaikum. Arama. Malam da shayi malam da shayi. Ka gani ya kake kwana biyu. Allah ya sarki. Ai kira shashan ka. Wallahi kaga yanzu ma kaga yaron da ke jira ma har yanzu wallahi mun makare ku ya ku yanzu ne zai kawo na komai da komai na dashi wallahi ai abun ana gyara ka san yanzu ko so me yake so salamu alaikum yawa oga to ka karbo oga oga ka ce mu son kayan kansi ba na san ko tuma oga ka samu ka tafi da ka samu suna jira na mun samu pepe ai ba shi kadai ba yayi oga this is no problem put on pepe no another ya kamata a ce ya sa wani abu ka da mutane oga ba mu shi ko sa mana shikenan ba da mu ba da mu ai abin hakan yayi ma oga ai ba cika ba ai ka san ba kayan shi si oga ba kayan shi oga bara mu je mu zo muna zuwa oga muna zuwa sai ka zo ina jira kare yanzu kuma fa nake ji ya shayi har shayi bai bane wannan ba bari duba gani wannan ba kina gari bari duba ka san aiku kasuwa sai da tare kasuwa kuma ai mu sha Allah zami wai goyi go ba goyi ya ci dai mu wai zami da zai da kasuwa ba zan ga mu wai insha Allah bara je ka cikin wannan bari ne fa ga bari to ku da nan nan ni on da na kari ga wannan karami ne ko shaka ai baki ne ka san ni je maka zo mu samu shi kenan kuma shi wannan ma har yanzu yayi nisa har yanzu dawa wallahi wannan shi shayi ana saba dai insha Allah ai abun nan ai yayi tunda dai Allah ya taimaka mallam kai ba ne je yayi da yawa haka ne gidan biki ce ya za ka bata mun kasuwa kai so kake jama'a da suke gari duk wanda ya zo shashi na ga mai cewa da shayi da yaji to ba zan ka ba ga yaji ga zafi ga yaji ga zafi to ni ban ya ka ni ba kore garin shi sai na maka wani akan wannan abun wallahi in dai ka sake faɗa wani ni shahararren inda wani wallahi sai na yanke ka wallahi kai ba matsala bai shayi na ma